sallallahu ala nabiyil karim اللهم صل على محمد وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته وسلم تسليما يا ubangiji wannan tafiya ta mu Allah ka sanya mata alkhairi amin arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah kai mu lafiya sallallahu alaihi Ubangiji Allah ya kai mu lafiya ya dada mu lafiya. Allah ya kai mu lafiya ya dada mu lafiya. Albarkacin mu san Allah. Tayar mu tabbata Allah. A tsaya mu da addu'a. Na mu tafi. Sallallahu alaihi wasallam. Ba dauko taya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna on set. Zabi. Zabi. Badadi. Bada yaji ga bada yaji ta yana soyayya. Ya karkace ya ruwan shi. Karamin abale. Oyo Allah. Kai ma abadan ne? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم na gaisuwa a gare ku masoya annabi sallallahu alaihi wasallam baki daya kuma ina jinjina a gare ku tare da bibiyar mu da kuke a kan shirin mu mai farin jini na isa so ina son yi magana ne akan wanda suke ta complain cewa an tafi hutu ba tare da an sanar ba. Gaskiya an yi sanarwa kuma sanarwa wannan an yi sanarwa akan sati biyu kuma wannan hutu ya zo ne bakatatan sakamakon wata ƴar lalura da ta faru amma yanzu alhamdulillah ubangiji ya magance mana ita. Kamar da aka faɗa sati biyu muna da ba ku haƙuri da cewa an samu ƙarin sati ba za mu dawo wannan satin ba sai sati na sama insha Allah ta'ala da fatan za ku yi mana afuwa saboda wal ya afu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahi sada mu da alkai